ce wai din rabana Allah na kai kai umma kai abba na rabu domin abun zabi na ba ni kiman yo wani zanci eh rabana garanin ka salate gun nabi dan tuka daraja ta shugaba maganin surutar shi yake biya samu dace sada alinsa sarki rabba na sani rabu sun ka zaba wanda ya bar su gode bai ba zai tsiya ce zama barati gabara nan na gaida azurfa in yi wasu bantika zafa fato azurfar batulu na tafa gaisuwa gunta ma nasara ce eh duk saba ina gaida ku dan irin kafuwar darajar ku ku ta ban sirrin zaɓin ku Mustafa shafada karanci Shehu Johnson da sauka jiyali wa ya san himmar ka kaulai Shehu gamna rike ka Shehu dan fodiyo ayati baba mai jan bulo barka dai sannu taka kalau sa dai sai da nabi kana na ga dai dai si da samun kamar rahama ce jujurin ka ji babbar gayya mun zube gun ka to sayaya ko da zara gun ka na koya me sharifai gwani a karanci Assalamun ala darajata yau bayanan ki zan fafata na rubuta ki sana karanta tunda ke garkuwar Allah ci me shiga sha'anin Allah na ke kike toshe duk wata barna ni ba ke ce kai buri na umma wallahi keke din ci da ki dade uwar tsarka karama ka gidan ku ta sauka ke da Allah kike sai kaka wanda bai gamsu ba ya kurumci kuwa ya san zara samsam ba shi tunda ita ce sular tushen shi ko karatu kutewa na shiga na zara use ita din ci Fatima mai mukamai jingim tambaya ne aka ce babu amsa kawai kun ji mai yi wa Allah zance ya azimatu menene ne wani lamarin kawai Allah ne ni ko sai dai na ce waya ne kuma ina sani mutuwa ce sannu akar jikin shi kenan kar na furta a ce mene nan dole in dan ke soyayyar nan kar ta sa in yi wawan zance zara zauna a kan karagarki ni kawai shugaba ta gaki ke kadai ce kika iya mulki mun sani binta jagora ce duk mukami yana ɗakin ki tunda zildubu ne a banki sai ya dadi ta ce umminki dole ne kanki dumuki mauci abun ya bu karfin daci Zainul Abidin jikanki nai kadan in fado na sabarki tunda Allahu ne Allahnki kin zamo kai kawai mizanci babu kowa idan ba ki nan Fatima duk bayanan nana ta na zantar ki ji na sannan sai ya dake cikar daraja ci tambari na ga ke tilas ne dole in baituka koya ne sai ya da tunda kin mun zane dole ne nai ta muke baranci in tsaya ne ta lodo zance duk kai mun haka na gamsu ko ana ta da ni su tunda kin mun kawai na bar su su ta kallon nasi da azauci lafiya da uwar daki na zara ni ma ki shafan kai na dauke cutar da ke damuna dan isar alisa na kasance ni akwai lamarin da ya damun ke na roka ki ce mun amin in kika ce amin za a yi mun tunda ke maganin matsala ce sai ya da son ganin ki nake yi kar ki bar na ki yi ta bulayi na da ni ke nake ta tsumayi in baki mun bazan lalace dan isar rabu ce na amsa inda sauran bukata insa in kika yi za na cinye gasa tunda ke bangaren Allah ce shi kuma na ji dadin zance eh rabbana ya ta baki kulawa dan abun da yake ganewa ma'ana annabin shiryarwa wanda baya zuwa a takaice rabbu tsiran ka gara dada shi goma aiki ka sanya kanin shi sayyidi alina turka shi sabatula da duk mai dace